Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu barkanku da zuwan mu waɗannan shiri na Functional Arabic wanda ni mai gabatarwa Abdullahi Shehu Usman mai yaƙi a wannan tashar namu mai albarka ta Tauraron Arewa. Kada a manta dai wannan shiri dai ana yin shi ne domin a koya maka larabci wanda za ka yi amfani da shi. In ka ga ƙur'ani a larabce ke za ka iya karantawa ka gane. In kana kasuwa ne za ka iya ganewa a duk inda ka sami kanka. So wannan shine shiri namu na biyu. Wannan kuma shine zai yi mana magana akan abin da ake ce ma al-ghurfa. So al-ghurfa shine watan ɗakin. Ghurfa ɗaki, al-ghurfa ɗakin. So daga cikin abubuwan da zaka samu a cikin ɗaki akwai abin da ake ce ma mirwaha. Mirwaha ita ne fanka. Watan fanka da zaka sa iska. Akwai kuma abin da ake ce misbah. Misbah shine haske ko ka ce globe haka da yake haska kama. Akwai abin da ake ce ma mirhad. Mirhad shine watan bayi ko abin da ake ce ma toilet. Da bambanci tsakanin shi da abin da ake ce ma hammam. Hammam shine bathroom, watan wurin yin wanka kenan wanda ko yana haɗe da bayin ne. Sannan na gaba shine ake ce ma sarir. Sarir shine gado. Sannan sai arika. Arika ita ne kuma ake ce ma kushin a hausance, watan kujera mai laushi da ake zama. Sai tawila. Tawila ita ne teburi. Sannan sai ardiya shine ƙasa, floor kenan, shi ake ce ma ardiya. Sai mir'a, watan mira ko a ce madubi. Sannan durj, wannan shine za a ce drawer. Sai kuma khizana shine irin babban drawer ko a ce cupboard din nan. Sannan sai martaba, abin da ake ce ma misalin katifa kenan. Sai sajjada ita ne watan kalmomin da ake abin sallah, ita ake ce ma sajjada wanda normally akan ce carpet ne. So kaga idan a cikin wannan misalin ina so in za a hada shi da darasin baya, ana so a ce wannan ita ce fanka na, zaka ce hadhihi mirwahati, hadhihi mirwahati. Me yasa kace hadhihi? Saboda ita mace ne, akwai mirwahatun, akwai ta'un marbuta a ƙarshe, watan ta'un din nan wanda aka yi mata aka dan kuri a kanta, watan aka zagaye ta. So shi yasa zaka ce mirwahati, watan fanka ta kenan. Sai kuma misbahi, watan globe dina kenan. Mirhadi, watan masaina kenan. Sai sariri, watan gadona kenan. Sai arikati, watan kushin dina kenan. Sai tawilati, tebirina. Sai ardiyati, watan ƙasan ɗakina kenan. Sai mir'ati, watan madubina. Sai durji, durowa na kenan. Sai khizanati, watan wardrobe dina. Sai kuma martabati, katifata. Sai kuma sajjadati, watan abin yin sallata. So wa'annan kalmomi haka suke. So in kuka duba mirhat, shi namiji ne saboda babu ta'un a gabayan shi. So normally sai ka ce hadha mirhadi, hadha mirhadi, watan wannan shine bayina. An gane? Haka kuma gado zaka iya cewa hadha sariri, wannan shine gadona, hadha sariri. Amma lokacin da ka zo arika, afwan, ba da hamza ne, zaka ce arikati, hadhihi arikati. Sannan zaka iya tambaya ma ka iya cewa aina mirwahatuk, ina fankanka take? Sai ka ce mishi hadhihi mirwahati, wannan ita ne fankana. Haka kuma in misali ka zo gida kaga ba gadonka a gurin, watakila babanka ko mamanka sun canza mishi wuri, zaka iya cewa, ko kuma matarka zaka iya cewa aina sariri, ina gadona yake? In aka ce maka watakila a ce hadha sariruk, wannan shine gadonka. So haka za a dinga mu'amala da su wurin hadha da hadhihi da sauransu. To wannan shine kalmomi ko kuma abin da muke ce ma mufradat da za mu yi amfani da su a cikin dialogue ko kuma zantawa da za mu karanta nan gaba kaɗan mu ainihin fassara. So kar a manta, mirwaha shine fanka, misbah shine wuta, mirhad shine bayi, sarir shine gado, arika ita ne kushin, tawila ita ne tebur, ardiya ƙasa kenan, mir'a shi ita ne ko kuma shine madubi, durj shine drawer. Sannan khizana, wannan kuma shine cupboard kenan. Martaba shine
abinda ake ce maka katifa, sai sajjada carpet kenan. So wannan su ne kalmomin da za mu yi amfani da su. Akwai wasu 'yan ibarori da suke nan da ya kamata mutum ya saba da su da yanda zai dinga ganin su wa'annan 'yan ibarori suna taimakawa ne sosai wurin yin amfani da larabcin sosai da sosai. So shine muka sanya su a cikin abin da ake ce hiwar, watan zantawa. So na farko shine cewa alhiwar, watan zantawa, mutumin farko ya ce hadhihi al-ghurfatu muzlima, hadhihi al-ghurfatu muzlima, watan wannan ɗakin yana da duhu. Na farko kenan, watan kaman kai da abokinka ne ce kai wannan ɗaki yana da duhu. Sai na gaba sai ce na'am, watan a hausance shaghil al-misbah, shaghil al-misbah, watan shaghil al-misbah, shaghil al-misbah, kunna wutan mana, kamar kace kunna wutan mana, shine ma'anan shaghil al-misbah, watan kunna wutan. hadhihi al-ghurfatu muzlima, wannan ɗaki da duhu. Na'am, shaghil al-misbah, kunna wutan. Sai na biyu sai ƙara cewa idan to ushaghilu al-mirwahata aidan, zan kunna fankan kuma, watan bayan na kunna wuta sai na kunna fankan, watakila ya ji zafi kenan. idan to ushaghilu al-mirwahata aidan, kuma zan ƙara kunna fankan nan. sai na biyu ce ana mut'aba, watan wannan tsakanin ɗaya da wata ne kenan. so ni a gajiye nake, tana faɗa ni a gajiye ne. sai ta ce mata urqudi ala sarir, urqudi, watan ki kwanta ala sarir, akan gadan. ka amanta sarir gado ne. urqudi ala sarir, kwanta akan gadan. sai ta ce aina anamu ya ukhti, ina anamu, zan kwanta, ya ukhti, ke yar uwa, ina zan kwanta. wata ta ce urqudi ala sarir, ta ce mata ana mut'aba, ni dinnan kai a gajiye nake. sai ce urqudi ala sarir, kwanta akan gado. aina anamu ya ukhti, ina zan kwanta, watakila ta sa kayayyakinta ne. sai ta ce nami ala al-arika, nami ala al-arika, yi bacci akan kushin. nami, yi bacci, ala, akai, shi kuma al-arika shine abinda ake ce kushin, shi yasa ta ce nami alal arika. sai ta ce la urid, kai ni ban so, watan ban san yi. abitu alal ardiya, ai zan yi bacci na ne akan ƙasa, wata a ƙasa zan yi bacci na. abitu, zan yi bacci ko zan kwana, alal ardiya, akan ƙasa. sai ta ce hakil martaba, haki gashi kenan. almartaba, kar a manta martaba mun ce katifa ne, so hakil martaba ga katifa nan. sai ta ce ahdiri li ghita min al-khizana, ahdiri li ghita'an min al-khizana, ahdiri, kawo min, ki kawo li man, ki kawo man ghita'an, watan abin rufa, min al-khizana, daga wannan kabot din. jayyid, sai ta ce yayi kyau. nawilini sajjada, to ba ni carpet, watan abin yin sallah, ba ni carpet. nawilini, miƙo min as-sajjada, watan carpet. ma za ta fa'alin, me zaki da shi, watan me zaki yi, in kawo miki carpet, me zaki. sai ta ce usalli shafa wal witr, usalli shafa, watan zan yi sallan shafa'i wal witr, da wutri. barakallahu fi, Allah ya miki albarka, Allah ya miki. so bari mu maimaita, sai in dan baka lokaci, sai mutum yayi tunani, ya fassara a zuciyar shi. alhiwar, zantawa. هذه الغرفة مظلمة، هذه الغرفة مظلمة. نعم شغل المصباح، نعم شغل المصباح. إذن أشغل المروحة أيضا، إذن
أشغل المروحة أيضا. أنا متعبة، أنا متعبة. ارقدي على السرير، ارقدي على السرير. أين أنام يا أختي؟ أين أنام يا أختي؟ نامي على الأريكة، نامي على الأريكة. لا أريد، أبيت على الأرضية. لا أريد، أبيت على الأرضية. هاك المرتبة، هاك المرتبة. أحضري لي غطاء من الخزانة، أحضري لي غطاء من الخزانة. جيد. ناوليني السجادة. جيد. ناوليني السجادة. ماذا تفعلين؟ ماذا تفعلين؟ أصلي الشفع والوتر، أصلي الشفع والوتر. بارك الله فيك، بارك الله فيك. To, a nan muka kawo ƙarshen darasi namu na wannan sati wanda yake magana akan ɗaki da mutum yake da shi algurfa da abubuwan da suke ciki. Muna mu godiya ga masu kallon mu. Idan ana so a ƙara more ma wannan shiri shine a yi liking ko a yi subscribing, sannan a tsumaye mu sati mai zuwa insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.